Mene magare ki ne ni Rhymes Mix. Yar auta abun kace ni. Okay. Production. a zuciyata soyayya take ce sahun farko ke malamata kin zarce dukkanin su 'yan mata Daga zuciyata soyayya ta kace sahun farko. Kai malami na ka zarce dukkanin su ɗan gata. Assalamu alaiki masoyiya babanki ne mai nema gare ki dan auta a wajen ki ne wanda ki sallame ni a zuciya ki adana ne ki yi mini lamuni a ki kar da ki adani Sai da karatu za a je makaranta, sai an yi mutuwa sannan za a je makabarta. Ina da kai muradina na wuce a yi zagina, a koyaushe mafarkina saman ka ne. ki ɗaya safina masoyiyata yarda da dukkanin uzurina habibiyata mai son ki ne ni ɗan aikin ki ne ni duba ki ga yadda jiki ne ke kuma a kan ki ne Kace mallakin kace mai ƙaunar kace mai son kace. yaya damuwata na baki rayuwata ki ji sai da ke zan aika duka komai dan auta abinki ne ni